ce akan fim wai ka shiga fim nan kai kuɗi ko to wallahi in faɗi maka zaka ci ubanka zaka ci wallahi ba komai a cikin fim hayyin wa'ansu ayyuka ne da sauransu su mata sun san inda suke samun kuɗin su asa ga fulla ya haka yi na yi wani bidiyo akan jarumai da producers sun kanyi akan abin da ya faru da Nollywood da Nayo wanda ya ce kar kowa ya ƙara saka kan haɗa kai ya kamata fa mu yi manyan mu duk wacce ta yi laifi a hana ta kowa a hana kowa sa ta aiki a hana ta in kuma ya kasance ta fi producer kuɗi fa a producer shi ya ɓoye talaucin shi ma waye zai ɓoye talaucin shi kai ni yanzu kana gani ina tsakiyar talauci akwai wanda za ta yi laifi ta kira ni mata aiki ina ta dan kuɗaɗen ta ban je ba to ai bari san kai Qur'ani na rantse da girman Allah shi Nollywood daban Hollywood daban mu talauci ne da mu zan faɗi maka dalili ka fahimta yanzu Allah misali na yi bidiyo na yi film ka san dai ina film da bala'i da yasa na daina yi ina da YouTube da ya kasance YouTube da ya ɗaya daga cikin manyan YouTube in dai ana lissafawa ka san dai a cikin YouTube channel guda 5 na arewa ka san akwai nawa ko to sai ya kasance na yi film na kashe miliyan 1 to wallahi tallahi sai na ci sa'a 300 ke dawowa ka gane abun to yaran nan da kake gani suke da kuɗi yau in ya kasance jaruma ta fi producer kuɗi dole in zai film in yana buƙatar da sai zai roki alfarma gane to yana zuwa kai kayi film ko akwai wata babbar jaruma da ka dauko kasa babu amma kuma film din bai kalli ba ni yawanci fina-finai na fi son ƙananan jarumai ka san me yasa yawwa so da in ka lura yanayin fina-finai na ni fa ko idan har ina son a yi abu kaza to ina son a yi shi ne daidai to amma in ka sa babban jarumi akwai infizi da zai dinga nuna shi ka gane to amma idan na sa jarumi zai mun abu daidai ne yanzu ka duba film din sirrin kyau to yanzu idan ka san ka duba daga wasa ka duba hawayen zuci ka duba jinin masoya ka duba ruhin tausayi in ka san zaka sa karamin jarumi ya baka abu da yake so me zai sa kan tabin manyan jaruman suna wahalar da a share su kawai a ji a dauko wannan Aminu Sera me yi ba yarinyar ka ya dauko ya sa ba ba karamar jaruma ba ce kuma gashi nan ta bashi abin da yake wallahi ta war mun dinki kawai sai mu zauna kawai saboda matan sun yi kudi sai su ringa juya producer manyan muna gani to kana ji yanzu dai abin da kake nufi ni ka gani yanzu da nake film da ni dan film ne ko yanzu na koma platform da crypto na san me yasa na koma platform da crypto saboda maganar gaskiya ni packaging ni in dai a bangaren neman kuɗi ne ni ba zan packaging ba ina da wani hali da mutane ba sani ba na rantse da Allah in na kawo abu ko Qur'ani sai na kai ƙarshen shi ina da mugun bala'in naci in dai har na kama to Qur'ani sai na kai ƙarshen shi sai sa kaga YouTube lokacin da na fara yanzu followers ina ya kusa 600 ka fara YouTube ana tunanin ai kawai za su biya ba za su biya ba ba wanda aka biya wanda ka sani kai lokacin da mun fara YouTube barin san da kai wai da zo za ka kawo mana YouTube da muka ga suna cin kaza gani muke kamar aljannan duniya akwai wani jarumin barkwanci ba zan kama sunan shi ba yana nan neman yin abinci to gane lokacin da muka gan shi yana suna cin kaza cewa yayi kai bari an kwashe wannan gansu nan kai makare to kun ga irin wannan abun amma yanzu fa muna ɗaya daga cikin waɗanda muka fi kowa followers a YouTube saboda mun jajirce mun komai to abin da nake nufi za ku ji da kamar ina so kulle ko to ba su kulle bane ni haka magana na dake in gaskiya ta zo in na kama abu Qur'ani sai na kai karshe yanzu kana nufin kenan ba wanda ya isa ya controlling din yaran ba wai ba wanda ya isa ya controlling bane ga gani mu ina maka maganan abinda film take kawowa a nan Hollywood yayi kada ka gani kalan abu to da ba yawan mugun bibiyan mu ake a YouTube ba YouTube wa'azi tsararrun fina-finai ne ake yi su ma in ka ji kuɗin da suka kashe in ba sun karɓi talloli ba wallahi ba su fito ba misali ka ɗauki jarumi ka kai shi ba state ɗin da yake za a yi fim ba ka kai shi ka kama mai hotel ka ba shi kaza kila ya zo da motar shi duk wani ɗauriyan fa ba ka iya yi mai 100% ba ka gane sannan kuma in fim ɗin ta zo akwai ɗan downloading da kila kafin mutum ɗaya ne zai je kalla a YouTube ya yi downloading ya tura mutum 1000 ta ina za a samu wani kuɗin da producer zai tosiya da shi ya ga shi zai iya yin wani abu gani yawanci kuma ba zan da kai
na samu kuɗi fiye da yadda kake tunani. Dan wallahi akwai lokacin da duk ranar Allah duk watan duniya dala 3,000 dala 3,500 nake cirewa a YouTube. Yanzu me ya rage a YouTube? A'a, comedy. Ai comedy ya fi mun kawo mun kuɗi. Akwai bidiyon da akwai dala 2,000 a kai kuma comedy ne minti 3. Ka gane? To irin wani abu yawanci fina-finan da nayi kamar yanzu a ce sirrin kyau. Sirrin kyau episode 9 ya fi kowane bidiyo samun kuɗi. Amma kwata-kwata nawa na samu? Dala 700 na samu a kan shi. Ka gane? A lokacin kenan fa. Ba a yanzu ba. To in ka irga irin abubuwan nan da kake gani su jaruman ba fim ke kawo kuɗi a masana'antar Kannywood ba. In ka ce akan fim wai ka shiga fim nan kai kuɗi ko? To wallahi in faɗi maka zaka ci ubanka zaka ci wallahi ba komai a cikin fim. Hayyin wa'ansu ayyuka ne da sauransu su mata sun san inda suke samun kuɗin su. Astaghfirullah. Amma mun waza sai ka aiki tukuru yanzu ka duba idan na hukace a tallan farki. To a fanfin ka san nawa na samu? Kai ka san na samu kuɗi. Raguna 3 da yanzu. Da na tsaya na ce ba zan tsaya in haukace ba wani mazaje ya haukace ba ka da hankali kai ba haukaci sai an yi haka abin ake samun kuɗi sai ka zama mahaukaci. To gaskiya ne ni ina faɗin gaskiya ne kuma in na gama abu ko Qur'ani na rantsi Allah ka yadda faɗa ta haɗa mu. Ai ka san me bambancin kan da Aliyu yadda ya Aliyu yake jajirce haka yake sai dai shi a jajirce wancan a nitsayi shi yana da hankali ne kaga ne ni kuma wata za'i in na haukace ne shi ne matsala na.